sai kin ba mu kuɗin mu kin ji na gaya miki azzalima in gaya miki ba mutunci take da shi ba wannan yarinyar da kike gani sai kin biya mu kuɗin mu dan Allah ku yi hakuri dan Allah wallahi zan ba ku kina bata dan Allah ku bani lokaci mana ni ba za ku bani ku dakata ga jandarman nazo da shi zai tafi da ita kwamsariya mu je can a ƙarshe magana tashi mu tafi kwamsar. Dan Allah wallahi tallahi ba za su yi haƙuri ba daga China fa wani odi. Ni ba za ni kwamsiriya ba. Dan Allah wallahi lokaci. Dakata. Me kai muku? Zamba kuma? Wani irin zamba? Ni kwantena 10 na kayayyakin atamfofi, shaddoji, wagambari na bata tsawon wata 6 kenan daga China ta kawo min shi nan Niger. Ta cinye kudin ba labari. Ni ko kudi na bata ta je ta kawo min kaya daga China ta kawo min shi Niger. Ina so zan yi arman diyata. Yanzu diyar ga an mata amre har yanzu babu labari babu kudin ga ta cinye babu kuma kwantena. Munafikar banza munafikar gobe kamar wata mutuniyar kirki. To ni kuɗin kwantena 12 na bata da siyo min farin magi. Amma har yanzu ba amo ba labari. Dan Allah ku yi min haƙuri mana haka ku dakata. To ai idan da laifinta kuma da laifin ku. Ta yaya? Saboda idan bera da sata daddawa ma da wari. Sayan nagari da kuma damƙawa mutum nagari mai amana shine mafita. Ta yaya za ku ɗauki dukiyanku ku baiwa 'yan damfara? Mahidan Allah ka cece ni wallahi idan suka ƙara mun lokaci zan ba su kayan su dan Allah. Ku daina jefa kasuwancinku a hannun ɓata gari. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Ku yi odar kayayyakin kasuwancinku na kwantenoni daga China ta hannu na ƙwarai mai gaskiya mai adalci da kuma riƙon amana wato Alhaji Umar. Kamar kaya irin su atamfofi, farin magi, zannuwan gado, kayan sarakai, kayan maza, kayan yara har ma da kayan furniture ta hannun Alhaji Umar, inda zai sa a saka maka su a cikin kwantainoni cikin tsari da kuma nutsuwa tun daga China har zuwa gida Nijar. Alhaji Umar ne za ku ba shi odan kayayyakinku ba tare da jin tsoro, kuma ya siyo muku kaya masu inganci da nagarta, ya zubo su a cikin kwantainoni har zuwa nan gida Nijar. Ku bunƙasa harkar kasuwancinku na safarar kayayyakin kwantaina tun daga China ba tare da kun biya kuɗi ba har sai kayan ku ya zo gare ku, amma ta hanyar Alhaji Umar a shirye yake domin ya taimaki kasuwancin ku ya haɓaka. Kayan ku na gaban ku, sannan ku biya shi. Sannan za ku iya sawa ya nema muku ko kuma ya haɗa ku da kamfanin da za ku sayi kaya ko kuma su buga muku kayan ku ba tare da fargaba ba. Za ku iya tuntuɓar shi a kan lamba kamar haka: +8 6 1 3 6 5 9 3 7 7 6 1. Alhaji Umar, sayan nagari mai da kuɗi gida. Don haka Alhaji Umaru shine nagari na kowa, mugu kuwa sai mai shi. Mahi da Allah ka taimake ni, mahi ka taimake ni, wai Allah da. Me rage